Assalamu alaikum al'ummar sayyidina Rasulullahi. Wannan gudunmuwa ce zan bada yau wadda ta yankan shakku, wadda idan dai har ka ɗauka, idan sana'a ka maganin gargajiya, in Allah ya yarda za ka rika bada maganin da za ka dogara da Allah, za ka dogara da shi in Allah ya yarda. A ɓangaren matsala ta sanyi amma na mara, sanyi na mara. Ka san idan sanyin mara yau mutum yawa, wani idan ya zo fitsari wallahi kamar ya kuka haka yake. Ga ciyawan da zan gaya ma sirrin ta nan, idan a garinku akwai ta, wannan ciyawa ba sai na faɗa muku sunanta ba tun daga ta, amma bari in faɗi sunanta da na sani. Ana ce mata ƙayaddayi, ƙayaddayi ake ce mata, wannan kenan. So wannan ciyawan za ka zo ibarta, amma idan ka sara inda ƙayan nan take, gindin tushiyan nata, jijiyan wanda ya shiga ƙasa, shi za ka cicciro, ka ciccire wannan ƙayan ka jefar, sai ka ciro tushiyan. Da yawa za ka same shi, idan ka same shi da yawa, abin da ake da bukata za ka nannaɗe shi, sai ka sa mai balma, sai ka dafa. Idan mutum ya ce ma yana fitsari da ƙyar yake fitsari, ko kuma yana fitsari yana bala'in jin zafi, ko yana fitsari yana kai makasa gwatsu, dan Allah dan annaba ka bashi wannan ya sha. Amma duk idan zai sha sai ya dan dumama shi kaɗan, ya dan ya zafi sannan ya sha. Ka bashi kwana 3, in Allah ya yarda sai ka zama abun yabo a gurinsa, har ya mutu baya manta ba da kai, dalilin manzon Allah. Yana yi a ɓangaren maganin sanyi ne, wallahi la shakka fihi, in dai kai aiki da shi zaka samu biyan bukata a ɓangaren sanyi na mara, bai da wata wahala. Duk wanda yake da wannan matsalai na bashi ya ɗauka yi ma kansa, bai da wata wahala. Ka ci arzikin manzon Allah. Ine ma kowa fatan alkhairi dan isar annabi kuma shayara, saboda ƴan uwanmu su ƙaru. Wannan sirrin ba kowa zai ɗaukowa ba ya baka. Wani maganinsa wallahi ko maganin ashitawa ce ke gare shi, ba zai iya ɗauka ya baka ba, in dai matukar ya san wannan sirrin da shi ke cin abinci. To mu ko muna badawa saboda Allah ya sanar da mu, kuma a wannan hanyar ce mu ma muke cin abinci. To dole ne kuma mu rika ɗauko ƙaruwa muna bayarwa a ciki. Don haka dan isar annabi kamar shayarin, dan ka samu lada, ni ma in samu lada. Sannan akwai akawun guda biyu anan, zan yi target ɗinsu, za ku follow ɗinsu. Su ma akwai sirrukan da ake dorawa a ciki. Ina ma kowa fatan alkhairi, Allah ya bar mu da manzon Allah. Ai ma annabi salati, amin addu'a shine tukuicin ɗaukar shi. Allah ya bar mu da sirri wujudi sallallahu alaihi wasallama. Ina faɗa wa mutane masu ƙarya da sunana, ku bari, kar ka yadda wani ya ce ma shine ne ka ɗau kuɗinka ka bashi da sunan zai maka wani aiki ko wani abu ba tare da ka gane ni ba. Dan idan mutum ya ce shine ne, to ba zai yi irin kamanni na ba. Ina ma kowa fatan alkhairi, Allah ya bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.